لله ولي الصالحين والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم تي الفوه لو أن بارك صو اليوم يسمى وفا جل كيف لا لا يا صنفا لا لا وين yake tamte gwamna ko yar linga ana ta gwamnati abu so te in mabiga ya kan sama Imam Abdul Wahab Kaburi ban da to sai yala fangi da mun nengo ta san mu beto na ta ya ton ni ni shiga shin ne ma menga la hawan nan ta gwamnan ki la fangi ne ya ku do karamba da han ka ku do karamba edo da ta shaytan ko godi bala san waje be jina tu ma to waye ne kun wa tashi yin ya tanta wala tsari kun na ga ta wutuwa ya zakal jinna kun hana in kun ya gun tare in tun tun na ti sama ya yin na latun malada kun mun ta tun na latun malada fa han ta habu to sa shaytan ta amna fu fa han ta ta ya zakal fu malada shaytan ta amna fu if on dan an fun man ba wa tuhura fa da mana kwa ko bi ko bi shi inda jima hawa kwa ko bi ko bi shi le yana mana yake nan da hamin kalima ne ba la tariqan na ja taram na waji sama kwa ma ha mun yi mutun ne ngaye ne da wai wannan amfi alqur'ana to wa ne ban yi mun sai yin to wannan yake nan da hamin mai sautu bana ha cikin na yi bototo ba ji yakon na bike na katar hiye ta taso amma da ma tun haye ta mi ci bangar ban yi shi ban gumbuni na tun ke lada mi tun da ta mi tun no nga mi ya shama da tun yola karata sun ga shan yare wa kar kan na ha da nun la tun hungum na bi bi tun hungum nu re ni sun da tun da ta ha ya bi ole zulai ga a lokacin haya nan gwamnati ji sun ruwa haka tun ne na wani alhali dalwa tun ba mara mana ta ba tun na kan ta na mana ta ba wabi ne dik da bilin ne wa firdausa je indika na biga hutuba kinare ya murjin hal an le tayar je ko hutuba be le ban an fayin ne da tun bi burkina faso wa kodo sene da kelga wanyamura kun shi ne eh ti yawan yi mu kada bala ma na hutun ci wallahi hutba yi sawo tin yi mu take ba hiyalo sun yi na mana ne ke tantu ya sababu eh ji tun fa na ta bin mi da han jira hutuwa ni min shi ne burki na faso kala ne ka fa mu hutuwa ne da ni rezin han an li tayar din hutuwa ne da an bayyana naka ti reti ma ni ni shi diga a ti yi take yar san nan ba shi don wato ba mana mana ta ba wannan gurin san da ta ra kobi shi nan sun ta ta ra kwa ba nan sun ya tuhu lu fatara nan sun ya haji ji ko ya lama mun to ruwa ne ga mai lara ta ji ji hima la oh fara da shi ga to hijir ka ni an ban shi ya to eh wala wa mu run ta ra wa ga shi ni ne fa men ga wata ya kan ba eh mu re wa ka wa ne ran ta mu run to wa zumi ne ma har kawa shi wa bin lishi abubakar shi shi ne da kwarin nan ka foiman an yi wannan sakar furo na yi sa ji je wa kar he jindu kon da mishi kan kawo he ya sun na koran da amma ya mu su ni ta wazo ran ma wannan san sakai ban ne mai mata ban na ta abin to mu mai na mala an yi wannan sakar kore ko wata yi ta na shi alam fa ba mi nuna na ka fomi jin bi fobe ka jin bi foka be ka ban min to wannan sakar kore wata rai kun ne ga ta tsare ni mu rofo mun fi abai wannan sakar kore
wa me dia na mata fa han de hia so ngi si long e din yim na de le yak ba ti yak ba le to nu yu ta ngi ni nga ra na de ti za ala ton so ti ka ton me nga le la ton ni ka ton so ngo ko nyam ba ni si da ha wa o do ka ma la ro la fa ona la mo so ngo on est du shaitan en za do ti ni ni ti a shaitan ni ma ma ha wa so ni ti ta ko do ro bo bi ki ken ta ga tu ko ro bi ta tu ko ro be wa yi on so ko le pa na pa li wa dawayil ba mara ma hanan jisa kun na hawa a bi wa yin si ba su ko nan ba ni ya to se da da ton hon pam ti ba da shaitan han ka pe na da sabla je tan la ka da sabla a se na umar ba la don ka so ko ton ni he jun no ma ka da han na ya da sabla ni kare ne fa yin he jun shaitan de ne ko wa to ni na ne fa mo to kai in ki shaitan han da ta so da tun nan han da a wana yin hon kon fa on avait fait une tête minimale. On a fait une tête pour qu'il n'y ait pas. Nous avons dit, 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 nous fanata yini to latin ni mpia beligin sampumle fanata yini to powerful beligin sampumle mambia ta kan na to square mai ma san yini nti ma wa zura ba mele ya ma tungu ni nti ta a ton kai ta bra je mo ko abki mo ma sama la banti mele yo mi ya mo ra kar ga yele ni ndai mi yimo bi yele ni ma na zelo mo ko mo ra bi mi ti de ba avelo bi ra mi min ta mi riyo nan mi datan bu mo sa boto ka ya to nan datan bu wa organi du wa zo ma sa wa na ji ne ta mo ran zo la ba na ma ko to pi ye di to pi si mi tin ji an zo la gira ne so ma ma ne ti mi riyo sa mi hin po wo mi yin ti ni mi ke la na tu ma po ti mo ra kar ga ye me le na ti won nan sa kar po le wa ka ta ni yin no mi ka mi ta mi ti sa ba mi ha ti ka tin go mi ha ti di yi da mo ne ngoi la bi wa ka sa ta mi wo so nan ba ni he to to si on a jeune mbala amen on a ya falla yule hebu amen min ti la on de ko ro kawa ya tuma on a yule hon ko fa amen on a yule hon ko fa amen on a lok ne fa ji ta pisu ru na ji na fo ko amen ya tun la na am la yin amen el beter beter fa on yule ar fa ji ta pi ni na ma amen fu ma yule na ji ti ne ji sa ti fu na men ke na ta wo ye ta sa ba su fu na on a sa ala sa ala sa ala in ibn isman din qawli la ilaha illa allah muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana yafba ana yulhiba ana nuru nas na wana man tun sa ala sunu wa tun ni yanti qurba niere a tun ni watli wa ba ma kata dun na yaf da yuri ni la raba handir mi baba ana sa ala sa ala sunu wa sallallahu ala nabiyyina muhammad walhamdulillahi rabbil alamin wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.